Idan wannan ne farkon ziyartarka wannan tasha mai albarka, muna roƙonka kada ka manta ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci a wannan tasha mai suna Gidan Yawa TV, muna kawo muku bayanai dangane da fitattun mawaƙa da waɗansu jaruman Kannywood, labarai, abubuwan ilmantarwa, faɗakantarwa da dai waɗansu abubuwa makamantan haka. A yau mun zo muku da bayani dangane da fitattun mawaƙin Kannywood wato Umar M. Shareff. Mawaƙin da ba a yi a ɓangaren iya waƙa iya ba, ɓangaren bidiyo ma album yana ɗaya daga cikin fitattun jarumai. Sannan kuma a ɓangaren bidiyoyi na season ma'ana web series kenan da kuma bidiyoyi haka normal bidiyo, mawaƙin ya yi fice. Wannan shine mawaƙi daga cikin fitattun mawaƙa wadda ba iya waƙa yake yi ba, wadda yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan wanda suke yin bidiyo kuma wanda ba album ba kuma su ba da dukkanin abin da ake buƙata. Mawaƙin ya samu nasarori da yawa shigowar shi masana'antar Kannywood. Duba da waɗansu fitattun jarumai, waɗansu fitattun bidiyoyi wadda irin su Mansur, wanda na san dukkanin wanda yake bibiyar masana'antar Kannywood ba zai manta da irin manya-manyan fina-finai wanda Umar M. Shareff ɗin ya yi ba. Akwai manya-manyan fina-finai waɗansu bidiyoyi wadda Umar M. Shareff ɗin ya yi irin su Mariya, wa'inda dai ba za a manta da su ba dai gaskiya suna da yawa. Sannan kuma ga fitattun waƙoƙi. A kowace shekara mawaƙin yakan dage ya shirya wata waƙa guda ɗaya wacce za a samu a yi ta yin ta, a karɓe ta hannu biyu a yi amfani da ita. Domin kuwa akwai waƙoƙi da yawa wanda yi kafin yanzu wanda dukkanin wata shekara sai ya kafa tarihi guda ɗaya daga cikin ya kafa wata waƙa guda ɗaya wacce za ta kafa tarihi a wannan shekarar wadda ita ce za a kama ta a yi ta trending ɗinta. Ba sai na jero muku irin jerin kowace waƙa da yake yi a kowace shekara ba, domin kowace shekara akwai waƙar da yi, waƙoƙin suna da yawa sosai. Mawaƙi Umar M. Shareff ya samu nasarori sosai a masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood, kama tun daga ɓangaren a wadda ya samu na waƙoƙi na waɗansu fitattun bidiyoyi wadda yi da dai sauransu. Sannan kuma shi har yanzu daraktocin nan guda biyu ya kama su hannu biyu. A ɓangaren album Mustapha M. Shareff shine daraktansa, a ɓangaren bidiyoyi haka kuma FKD ma'ana Ali Nuhu kenan da kuma Alhaji Abubakar Bashir mai shaida a ɓangaren bidiyoyi su ne daraktocin shi. Kowane bidiyo in dai har Umar M. Shareff ne ya yi, in dai Umar M. Shareff ne babban darakta, babban jarumi a fim ɗin, za ku ga waɗannan daraktocin guda biyu wadda na lissafo, za ku ga ɗaya ne daga cikinsu daraktan, ko dai Ali Nuhu ko kuma Bashir mai shadda. To domin kasancewa da mu a kowane lokaci ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne